komanda ne. Yusuf Jamilu komanda mai waƙar tamburan masoya. Easy on the beat. Madin ango kowa ya san sunan tamarya. Biki ake yi mai murna samkar mi sanya. Gaba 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 za mi karmi baya. Bikin abba bage. Bikin abba bage. Sai mi murna yau har da gobe. Bikin abba bage. Bikin abba bage. Bikin abba bage mi murna bikin abba bage. Khadija amarya, Khadija amarya, Hajiya Khadija amarya. Aure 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 aka daura. Aure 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 aka daura. Mata da maza a guri na bikin nan duka an tara. Na gode ango kai mini kara ka bandera. Ka bandera ga waka ta yau na tsara. Alhaji Muhammad Sani ayar Allah magani shaida ne. Ango na Khadija tiran nan ma mota aka bani. Na san ka da kyauta abba bage ka wuce raini. Khadija amarya dole fa murya za ta murya. Kowa kuma ya san dole fa turmi sai da tabarya. Wane abba bage wane jigwa. Abba bage waye nata. Abba bage wane sarki. Abba bage wane abba. Ce abba bage ita amarya listin timi. Yanzu dan kanki ya dau dimi. Dautar biki yo lazimi. Amarya tana da kyan charity. Yarinya mai capacity. Kashin arziki babu poverty. Yanzu kuna ke da shi wata ran sai kun zama quantity. Bikin abba ne, bikin abba ne, bikin abba ne, bikin abba ne. Muhammad Sani abba bage. Kyawun tafiya dama sai da wange. Easy on the beat. Kyawun tafiya dama sai da wange. Abinda ɗera yake tsoro bai wuce mage. Dan bori suka goge. Ko murna muke ta aure ana ta bikin abba bage. Khadija ce amarya, Khadija ce amarya. Hajiya Khadija Adamu Suleiman ta zamo amarya. Khadija ce amarya, Hajiya Khadija ce amarya. Khadija ce amarya mun san gaba ta ɗarar mabaya. Aure ya zama bauta, amarya karbi shawara ta. Haka rabbi ya hukunta, biyayyar miji. Biyayyar miji. Dan zai kara martabar. Za ya kula da haƙuƙai. Daga so mai son ka zai fi daɗi. Kauna ba ta zama fitina ba. Soyayya kala kala amma ba ta zama ruwan guba ba. Ni ba ta ayi aure ba dan da jama'a ba domin idanuwa. Ba zan yi rawa ta na more amma ni ba kan na zaba. Yusuf Jamil komanda mai waƙar tamburan masoya. Sai ka rage sauti kidan ba zai sa in bari ba. Easy on the mix. Aure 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 aure